Ravil na Imamiya Chow YouTube channel. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana hatimin kararrawa domin samun sababbin kasidunmu da zarar mun dora. Aliyu ya Imam Ali, ya Imam Aliyu, ya Imam Ali. Ya majikan bawa, kai kake ban fawa. Ƙaran kuwa in yaba ma Ali, ya Imam Aliyu, ya Imam Ali. Rabbinin ka salati gun ulin ni'imati, sada ahlil baiti, yan gida na Ali. Ya aban zahara'u, mai gidan kasuwa'u, ya kakan shuraba'u, yayan Imam Ali, ya Imam Aliyu, ya Imam Ali. Ya Rasulallahi, Mustafa Zuljahi, haihuwar asubahi, shalilan Ali. Assalamu alaiki, Fatima labbaiki, umma gabayinki, kadimai na Ali, ya Imam Aliyu, ya Imam Ali. Salam ala Hasanaini, zuriyar Adnani, mu kuma rike zani, yayan Imam Ali. Garkuwa da Husaini, Zainaba ki kira ni, dan Karbala mal'uni, ki yasa wa mari, ya Imam Aliyu, ya Imam Ali. To ba zan shiga baitin tunda na gama saitin, dan buga mana sautin in ta koda Ali. Assalamu alaika, Haidara labbaika, a ganka dole barka ko akwan kabari, ya Imam Aliyu, ya Imam Ali. Ya mijin Zara'u, kai kake raba ma'u, ya ban shuraba'u, ya taƙi wali. Masu nubuwa, ku kuke da risala,
ji masu imama hasken ku ya bugari ya imama aliyu ya imama ali jarumi alhaidar kai ka tarwatsa kai bar kai kake rike tutar ka fice nazari ka ziyarci Tabuka kai ka sa musu duka alwa ya tare ka yayi kwanan kabari ya imam aliyu ya imam ali dan abdul mal'uni ya zo gaban adanani zai gwada masa raini aliyakar jahili da kai aka yi yunaini sabu sun yi yakini kai ka zama musu tsani ba kamar ka ali ya imam aliyu ya imam ali jarumin alhayu ya wasiyi nabiyu na tuno daga diru an naɗa ka ali manzo ya ce da sahabu ga sako daga rabu an aiko jibrilu baya na burge ali ya imam aliyu ya imam ali man kuntu maulahu hazali maulahu waliman walahu adiman adali shi manzo ya katsaida wa'yansu ko suka canza na kyala ali sakifa na bi imam ali ya imam aliyu ya imam ali aisha na ji dace kiran ali ba dace wannan yasa na kanaci kun yabo ga ali ku zo mu miƙa wilaya ga alkhairar bariya duk wuya kar mu juya ko girman hadari ya imam aliyu ya imam ali sanya fitar maulanmu a kusa da manzanmu Shaka Abdul Jabbaru kadimi na Ali ya imam karbe ta jaruma na kirata sanayo ta gabanta ka amsa wannan wali ya imam aliyu ya
dasa aya Rabil mun kai ya shirya sana tabbata hanya ta Imam Ali